abun ya zamo shairi mugu dan kwal. Ana sakawa al'ummar Najeriya ol, don ba sa son mu burin su mu yi ta kwalla. Komai tsananin wuya yana tare da sauki, ku rubuta da alƙalam da ba zai goge ba. In dai Najeriya kasar mu ta gadan nan, sai Baba Atiku ya riga insha Allah. Shi Baba Atiku dai mutum ne mahaƙurci, burinsa kasar Najeriya ta fice kunci. Amma wasu jairai sun yi masa makirci, don sun san shi ba zai bari a ci amana ba. Komai tsananin wuya yana tare da sauki, ku rubuta da alƙalam da ba zai goge ba. In dai Najeriya kasar mu ta gadan nan, sai Baba Atiku ya riga insha Allah. Ya shawo gwagwarmaya Baba Atiku kasar nan, an ci amanarsa babu adadi, ku ji wannan. Domin ba sa juya sa su sun san wannan, amma mai haƙuri yana tare da Rabba. Komai tsananin wuya yana tare da sauki, ku rubuta da alƙalam da ba zai goge ba. In dai Najeriya kasar mu ta gadan nan, sai Baba Atiku ya riga insha Allah. Rikakken ɗan gwagwarmaya shi ne wannan, wani ɗan kishin ƙasa masoyi na ƙasar nan, fitacce kuma ga uban siyasa na ƙasar nan. Baba Atiku sai ka rike ƙasa insha Allah.